Da farko za ka sa numban wayanka a saman nan, sai ka sauko ƙasa ka zaɓi username naka sai ka saka. Sai password, sai ka sake maimaita abinda ka sa a saman nan, sai ka zo ka yi rijista kawai. Bayan ka kammala rijista zai ce to kai login, sai ka zo ka sake sa document naka zai shigar da kai. In ya shigo da kai nan, ga yadda za ka yi aiki tare da su har ka samu wannan kuɗi. Da farko za ka zo ka shiga nan inda aka rubuta tax nan, za ka shiga gurin. Yawwa, to in ya shigo da kai nan gurin, ka duba da kyau. Na saman nan shine free, nan inda aka yi su da jajaye din nan. Nan kuma ka gani a rufe suke, shine wanda sai ka sa kuɗi sannan za su baka damar yin aiki. To yanzu bari mu fara shiga ɗaya daga cikin nan ɗin mu gani. Na kyautan kenan. Idan ka shiga haka zai dinga nuna maka. In ya nuna maka haka, ya kawo ka wannan rubutun sai ka taɓa next nan. Zai sake yi, sai ka sake taɓa next. Haka za ku yi ta yi har ka gama da wannan. Kana kammalawa zai rubuta maka haka, ka gama kenan. To abinda za ka yi na gaba, za ka je ka duba balancing ka ga nawa suka baka. To sai ka shigo nan inda aka rubuta wallet nan. Idan ka shigo to ka gani za su baka daga abun da ya kasance rabonka ne. Ba lallai ne sai sun baka ƙasa da haka ko sama da haka ba. Abin da ya kasance rabonka ne za su baka. Kuma kana kammalawa za ka iya cire kuɗinka, zai shigo cikin akawun naka ba tare da ɓata lokaci ba. Ba tare da sai ka saka wani kuɗi a wani abu daban ba. Kawai kana kammalawa za ka iya cire abunka ka ga shigowansa cikin bankinka saboda su tabbatar maka da cewa suna biya. Sabon platform ne, idan ka so kana iya sa kuɗinka ka dinga juyawa kana samun riba. To amma kada wanda ya sa kuɗi a platform inda ya daɗe. Saman nan ga inda ake sa kuɗi, ƙasa kuma ga inda ake cire kuɗi. To yanzu bari nuna mana yadda za mu cire kuɗinmu wanda muka tara ɗin nan. To sai ka shiga nan na ƙasan nan. Dan ka shiga zai kawo ka nan gurin. To bayan ya kawo ka ga yadda ake cirewa. Daga farko za ka zo ka taɓa nan gurin. Sai ka saka adadin abin da za ka cire. Sai ka zo nan ka sa sunanka na banki. Sai ka zo ka saka banki number accountinka nan. A ƙasa kuma nan za ka shiga ne, sai ka yi selecting ɗin bankinka a ciki. Ga nan bankuna kuna ganin su. Bayan ka zo kan bankinka sai ka taɓa yes nan. To yanzu ka ga ya shiga. To sai ka zo ƙasa nan sai ka taɓa withdraw ɗin nan. To kuɗinka zai shiga cikin bankinka. To ga kuma wata hanya inda za ka samu kuɗi sosai. Nan za ka shiga gurin da aka rubuta team ɗin nan. Ka ga gurin. Za ka kasance a saman nan, ƙasa kuma wayan da ka gayyata ne. Duk wayan da ka gayyata A, B, and C din nan su ma duk wanda suka gayyata za ka na dan samun wani abu a jikinsu. Gashi nan kana ganin percentage inda za ka dinga samu. To ga yadda kai za ka dinga tura link ɗinka. Za ka zo ka taɓa nan. Ka ga bayanin da suke maka. Idan ka taɓa yanzu ka yi copy ɗin link ɗinka kenan. Sai ka je cikin WhatsApp. Ka je cikin WhatsApp ko wani Facebook ko wani abu makamancin haka. Inda za ka tura mutane su register da link ɗinka. Sai ka je ka yi tura. Sai ka danna kawai. To duk wanda ya rijista za ka dinga samu ta jikinsa. Babu lokacin dogon bayanai, amma in ka duba nan ɗin gaba ɗaya za ka fahimci abin da suke nufi a gurin. Ga waɗanda suke son sa kuɗinsu domin investment, su fara bincike akan yaushe platform ɗin ya fara tukuna, saboda idan platform ya daɗe suna iya guduwa da kuɗaɗen mutane. Ga lambar wayan customer care. Wannan kuma lokacin da suke ba da daman cire kuɗi ne. Ga duk wanda ya rijista da wannan abun kuma har ya yi aikin nan kamar yadda na nuna masa suna biya. Domin sun biya da yawa kuma suna kan biya. Da farko sun bada daman za ka iya sauki app nasu ta nan gurin sai ka dinga shiga ta ciki kawai kana aiki. Wannan kuma kuɗin da na samu ne a cikin kwana 2 kawai da farawa. Kuma sai ku kokarta za ku iya samun sama da haka ba tare da kun sa kuɗaɗen ku ba. Idan kun so kuma za ku iya sa kuɗin ku.
amma ku dinga ankara kuma kar ku dinga barin kuɗin ku yana haura sama da sati a cikin platform. Ku dinga cire abun ku gaba ɗaya kun dan samu riban da kuka samu. Kada ku matsa akan cewa sai kun yi ta samu. Ga nan kuma alert ɗin wani na farko wanda shi ma ya cire kuɗinsa a ranar da ya rijista, a ranar ya cire, kun gani. Kuma sai ku yi ƙoƙari ku kun fara domin kuma ku samu naku rabon.